Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh mutanen group. Da fatan kuna lafiya zan wato in yi magana akan Sadiya Harun da Babiyana. Tunda Hafsa ba magana ba take sosai haka. Sadiya cikin watan azumi miki fa. Cikin watan neman lada, watan da kowa yake neman gafara, watan da kowa yake neman lada. Sadiya da ƴan gidanku, Sadiya da mutuncinki, Sadiya da dukiyarki, da arzikinki, da mutuncinki, da komi. Sadiya na abin da ke ba daidai bane ba. Ki karan kanki kin sani sare wannan zubda ma kanki mutunci ne ki kuma bikka so a wadi Sadiya. Bikki so a wadi ko dai na nura. Tunda na kira ki biki doka ba ai. Sadiya na abin ba daidai bane ba tsakani da Allah da Annabi. Babiyana da ƴan uwanki da mutuncinki da kasuwancinki Babiyana Allah ruwa miki asiri. Babiyana me yasa ki wannan abu tashin hankali ki ma wannan abin cikin watan Ramadan, cikin watan neman lada, cikin watan da kowa ke nema Allah gafarta mishi, watan da kowa kuna kallo ni ma karan kaina wanda a cikin ku a gama haukin ku na ku biyu ba ku kamo tsidin harcen wannan karamin harcen na ba. Ni karan kana na sanyi amma ku ta farasa lokacin da fita da bala'i sai cikin watan azumi, sai cikin watan Ramadan, watan neman lada. Duk kuwa ƴan Najeriya kuna kallo irin kashe-kashen da ake a ɗauki wannan ɗiyan, a ɗauki wannan tashi hankali kullum amma ku duka bai dame ku ba, bai shaye ku ba, a kullum ku tonan kowa tonan asirin kowa ke so. Ina dalili dan Allah dan Annabi. A wata majiya fa naji an ce ko mai kuɗi ko bai ya faɗa ba. A wata majiya fa naji mai kuɗi bai ya faɗa saboda shi yasa yanzu zafarni na fasa waɗa. Dan Allah dan Annabi ku bari. Dan girman Allah dan Allah rabu ku bari wallahi mutane da yawa kira na suke suna cewa dan Allah amma Sadiya magana. Sadiya ba sai an gaya miki ba, Sadiya da mutuncinki biyarki na Khadija mammaki saka wannan bidiyon saka wannan tashin kan dake Sadiya ina an wane shi. Sadiya bar in ga miki wata magana dai wanda ban sani ba ko kin ji zayi. Sadiya a cikin masoyanki 100 wallahi da kin zaki samu 10 yanzu. Duka ba ta jin dadin abin da kin Sadiya ki gyara kanki rayuwarki mana akan masoyanki. Tsakanin Allah ban na shin dadin wannan zakin da ake yi miki, wallahi ban na shin dadi. Babiya nake ma kuma kwana bikin yi shiru yanzu naga kin tarko na abubuwan. Dan Allah dan Annabi ku nemi gawarai ya juna, ku yi hakuri dan Allah dan Annabi a cikin ku kowanne na wani. Bai kamata ba. Kuna kallon da mutane suke rasa diyansu, yanzu in diyanku ne aka doke, in diyanku ne ko ƴan gidanku ko kannanku aka doke a cikin wannan masifu da ƴan Najeriya suke ci a yanzu, kuna shi yanzu tashin hankali da ake yi wa. A ɗauki wani a kai wani a kashe wannan wa. In na ku ne aka ina ku lokacin da ku kawo kamera ku rinka kallon kamera, ku tashi ku taya sirrin roƙon Allah, ku tashi ku taya kanku roƙa kanku ƙasar ku mana, Allah ba ku zaman lafiya a cikin ƙasar ku. To bana goyon bayan kowa, banna bayan kowa abin da kuke ko ba daidai bane ba. Ba daidai bane ba, amma duk wanda ta shi haushi na Allah ba ta haƙuri, amma wallahi gaskiya ce na hoto na faɗi. Dan wannan abin yana can muntuwa a ƙwarya wallahi ban na so wallahi. Ina da likurin a tonan asiri kamar wasu yara ƙanana. Sai na bin Sadiya a cikin wanda kuke tare da su babu wanda zai iya hutawa ya gaya miki gaskiya. Kaf tsoron ki siki bisa iba gaya miki gaskiya wallahi. Sadiya wannan ba mutuncin ki bane ba. Ba mutuncin ki bane, babu mutunci, babu aji, babu jan aji, ba umato kale ba umasa. Ba umato kale ba umasa, ba jan aji, ba gama, ba duniya ba ulansi. Gaskiya ki ma kin sani sarai. Sadiya a mutuncin ki da aji ki huto ki rika wani waye bai gaba tsuriya wallahi ba daidai bane. Gaskiya ba daidai bane ba Sadiya, wallahi ba daidai bane Sadiya. Kina da mutunci, kina da aji, kina bai kamata ba. Ba biya da kuma kima wannan ba mutunci ki bane da abin ki wannan abin yanzu biya da kika dauko wannan abin kika miro shi sabo ga da gau. To wallahi sai dai in abin da za ku yi ni dai na muku na ce ku kyauta ba. A cikin watan Ramadan kun zo kun sha mana kai da abubuwa. A cikin watan Ramadan gashi na kuna gani ana ta karkashe ƴan garinku, ana doke su, ana sace su dan ba ɗan ku bane, dan ba ƴan gidanku bane ba. Kun to kuna ma mutane abubuwa da dama. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Sadiya kin sani sare inda wani ne ya tabo ki, kuma inda na san kina da gaskiya wallahi inda na san ke ce bi gaskiya Sadiya na rantsi da girman Allah ina shiga tarayyar ki. Wallahi ina shiga. Ba biyan inda na san kina da gaskiya ke karan kanki, wallahi ba biyan ki ma ina shiga tarayyar ki. To ni ban da bayan kowa kuma ina tare da kowa. Ku yi hakuri kawai wannan abin ku bar. Bari mu saurari me Hassan Makeup ya ce yau din nan a bidiyon sa amma shi. Sadiya kin sani sare inda wani ne ya tabo ki, kuma inda na san kina da gaskiya wallahi inda na san ke ce bi gaskiya Sadiya na rantsi da girman Allah ina shiga tarayyar ki. Wallahi ina shiga. To Hassan Makeup
ina zaman zamana kai ma ka sani. Ina ga akalla ba a kasar ba wannan faɗan nawa da Sadiya ya samo usuli ne shekara 2. Sadiya take bullying ɗina online. A zahiri da baɗi ne da ke shi Allah baya bacci. Yanzu ne Allah ya buɗe idan al'umman musulmi suka gane me Sadiya take mun. Suka gane me Sadiya take mun. Ta daɗe tana cin mutunci na. Sadiya ita ce macen da ta fitar da tsiraici na. Sannan ta zo tana mun sharri kan cewa na siyar da tsiraici na. Ta fito ta nuna wa na siyarwa da tsiraici na, ta kasa kawo proof. Sannan kuma still tana ta cin mutunci na, wai a haka wai mata aure ce take abin da ko karuwa ba za ta yi ba. Kai mijinta kai wani irin lusari ne. Sannan kuma bayan in an yi magana ta fito ta rinka cewa su Malam Daurawa, ta kira sunan Malam Daura ta ce shi yake ɗaure mata gindi. Ta Malam Daura. Akwai ɗan kasuwan nan ma, Malam Hafiz Abdallah. Su Alhaji Sadiq ɗan gaske, ɗan kasuwan nan. Duk wannan Alhaji Sadiq ɗan gaske kowa ya san mutum ne shi mai taimako, kowa ya san mutumin kirki ne shi. Kin fito kina nuna Malam Hafiz Abdallah yana goyon bayan cin mutuncin al'umma da kike yi. Kin fito kin nuna Malam Daurawa yana wannan ma ai mutane sai su iya yada propaganda su ga kan cewa ana kama Murja ne saboda ba ta da galihu. Ke kuma kina da galihu, kina da collaboration da 'yan Hizba, shi yasa ba su kama ki. Ke ce fa ji wani bidiyo a nan akalla ba a kasar ba kin kai shekara 30. Gashi nan. Dan Allah ki dube ki. Ke kullun ke ce mai gaskiya a nan kin ce aure na wurin 10 da kika yi mijin baya baki ci, baya baki sha, baya baki wannan, baya baki wannan. Sadiya bana tsoron ki. Hassan Makeup bari ka ji in gaya maka, trouble dey sleep na yanga dey wake up. Yanzu an daina faɗan jahilci, we dey fight with receipt. Sai magana na ƙarshe da nake so in yi, na ga kin taɓa business ɗin Gwanjo. Ai Sadiya, Gwanjo ya fi ƙarfin uwarki, ya fi ƙarfin ubanki. Na rantse da Allah, Gwanjo in aka samu dila 3 na Gwanjo sai ya sai abin da yake cikin shagonki gabaki ɗaya. To bari ki ji Sadiya, ina questioning mamanki. Sadiya, dermatologist ce ke? Sadiya, me kika karanta? Are you a biologist or a chemicalist or what? Mixing cream ɗin da kike yi kike bawa mutane, shin kina da NAFDAC registration Sadiya? Idan kina da NAFDAC registration ya kamata a duba cream ɗinki. Wallahi a cikin DM ɗina mutanen da akwai wanda ya ce ya sai maganin manpower ɗinki, wallahi gaban shi sai da ya kusa tsinkewa. Akwai wani yana nan Gurama a Abuja, girlfriend nashi ta sai, ni duk abu they bring una receipt, na ce babu ruwana. Kin ga wannan set in gold din da kika gani Gwanjo ne ya siya mu. Kin san nawa nake making in a week akan Gwanjo? In na bude veil din Gwanjo ina iya sai da veil din Gwanjo wanda kawayen naki masu packaging ina sai in sai da Gwanjo guda 500, kawayenki ba su sai da luxury a baya guda 5 ba. Ke ba za ki zagi Gwanjo in miki shiru ba. Ba da wallahi Gwanjo ya fi ƙarfinki Sadiya. Masoyana, al'umma annabi, dan Allah dan annabi, wanda na ɓata wa rai da wanda ya ga ina abu da azumi bai ji daɗi ba, ina neman yafiyar ku. Astaghfirullah, Allah ka yafe min. Daga rana mai kamar yau ba zan ƙara yin magana ba. Dama ita ta taɓo ni. Dama ita ta taɓo ni. Ni taubatan nasuha nai, bana tsoron ki Sadiya. Ina duba iyayena, ina duba ƴan uwana, ina duba yar da na haifa, shi yasa kika ga I stay out of trouble, ba dan ina tsoron ki ba. Amma idan kin taba ni wallahi zan baki wato Pro Max. Mu rufa bayan sallah.